Salamu alaikum en uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon yau zan nuna maka ta yadda zaka yi waka a cikin gidanka ba tare da ka je studio kuma wakinka zai fita mai kyau original neat neat. Kawai kai dai ka biyo ni a cikin wannan bidiyon. A cikin wannan bidiyon muna buƙatar application guda hudu wanda zamu yi amfani da shi. Kamar yadda kake gani ga application din na sa muku hoton su a jikin screen. Na farko muna buƙatar wa'annan guda biyu sune wanda zaka yi amfani da su kai waka amma ɗayan na kuɗi ne amma zan nuna ma ta yadda zaka dauko shi free kyauta. Ɗayan idan ka shiga Play Store kace zaka dauke shi sai ka biya kuɗi masu yawa amma zan nuna ma ta yadda zaka dauke shi kyauta. Wannan ɗayan kuma da shine zamu dauka beat ma'ana sauti. Beat duk wani beat din da ka sani yana cikin wannan application din nan da zaran ka rubuta sunan beat din zai fito ma. Wannan kuma da shine zamu dauko wannan application na wakan wanda sai mun biya kuɗi tukunna zamu yi amfani da shi. To ina roƙon ku wannan bidiyon zai yi tsawo sosai amma kawai ka daure ka kalle shi har ƙarshe don saboda zai amfane ka. To ƴan uwa kafin na nuna muku idan kai sabon zuwa ne ka danna mun subscribe a wannan channel ina bayan ka danna subscribe wannan bidiyon da ina gabatar muku yanzu da ka taimaka ka taba mar alamar like. To wa'annan application din nan link din su zan aje muku a gurin description gaba daya. Kai tsaye yanzu mu shiga cikin bidiyon ba tare da mun samu wata matsala ba. To kamar yadda kuke gani wannan sune application din guda hudu. Yanzu wannan shine wanda sai mun biya kuɗi tukunna zamu yi amfani da shi. To wannan kuma shi na kyauta ne. To gaba daya zamu yi amfani da su ne guda biyu din duka. Abinda zaka zo kai kawai na kuɗin nan ga sunan shi nan kamar yadda kuke gani gashi nan na rubuta muku a jikin screen. Zaka shiga wannan Aptoid din nan kamar yadda kuke gani wannan application mai suna Aptoid din kai tsaye zaka rubuta sunan shi zai fito ma kai downloading din shi kyauta ba tare da ka samu matsala ba. Wannan kuma da shine zamu yi amfani mu dauko beat duk wani beat din da muke so. To yanzu kai tsaye mu shiga cikin bidiyon bari mu shiga mu dauko beat sai mu zo mu shiga a cikin wannan. Abinda zamu zo mu yi kai tsaye yanzu bari mu shiga wannan na farko din nan kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye na shige shi ga application din da zamu dauko beat da shi gashi nan na shige shi yana loading. Kamar yadda kuke gani gashi nan dai ina ga matsalar network ne beat din ba su gama loading ba. Kamar yadda kuke gani yanzu kai tsaye ba zai bani dama beat din ma'ana sorting ba zai bani dama ya bude ba. Yanzu anan idan ka shiga cikin application din idan kai ya bude maka abinda zaka zo kai kawai wa'annan duka beat beat ma'ana sautuka ne wa'annan. Idan wa'annan ba su burge ka ba zaka zo next din nan kai tsaye za su ƙara zuwa maka wasu za su ƙara zuwa maka. To da zaran ka shige shi a ƙasan nan kamar yadda kuke gani gashi gurin da aka rubuta download din nan kai tsaye zaka yi downloading din shi kamar yadda kuke gani. Ta nan kuma zaka iya ka ji shi beat din kana son shi ko baka so ta nan zaka iya ka ji shi nan kuma zaka yi downloading din shi. To duk haka wannan ma idan bai burge ka ba kai tsaye zaka zo nan gurin searching din nan kamar yadda kuke gani nan zaka rubuta sunan beat din da kake so. Bayan ka rubuta sunan beat din da kake so kai tsaye zaka yi searching su kuma za su cire ma beat din. To bayan ka gama beat din yanzu kai tsaye zaka fito. Bayan ka fito abinda yanzu kake so kawai earpiece. Bayan ka samu earpiece wannan application din nan da earpiece ne zaka yi amfani da shi. Da farko abinda zaka zo ka yi kai tsaye yanzu zamu shiga wannan application din nan. Wannan kawai zaka yi downloading din shi a Play Store ne amma ba zaka yi wannan ba, ba zaka shige shi ba, kawai wannan ne zaka zo ka shiga kamar yadda kuke gani wannan. Wannan kuma a Play Store sai ka biya kuɗi. Abinda zaka zo ka yi kai tsaye yanzu zaka shiga wannan application Aptoid din nan kai tsaye zaka rubuta sunan shi gashi na sa kai rubuta muku sunan shi a jikin screen. Bayan ka shiga kawai zai fito ma sai ka yi downloading din shi. Abinda zamu zo mu yi tunda ni na riga na yi downloading din shi yanzu zan shige shi kamar haka. Bayan na shige shi anan yanzu kai tsaye zai ce mun in saka password gashi nan kai tsaye gashi nan yana budewa. Bayan ya bude kamar haka zaka zo gurin nan din nan kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi nan kamar yadda kuke gani yana kan loadawa zai bude yanzu. Abinda kuke gani gashi nan dai yana budewa gashi. To gashi nan
ya gama buɗa min kamar yadda kake gani zai nuna ma fuskan nan to bayan ya nuna ma fuskan nan abinda zaka zo kai kai tsaye zaka zo gurin bit din nan kamar yadda kake gani a nan gurin to wannan bit din da ni na taba saukewa ne kamar yadda kake gani duk wannan duka gaba daya bit da wakoki na wanda suke ciki waya na to yanzu abinda zaka zo kai kawai zaka je kasa zaka je kasa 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 kamar yadda kake gani bari to bayan ka zo kasa zaka ga gurin nan kamar yadda kake gani wannan rubutun nan kai sai zaka zo ka taba shi bayan ka taba shi zai kai ka fold land dinka bayan ya kai ka fold land dinka kamar yadda kake gani to anan zaka dauka bit din da kai downloading din shi yanzu bari ni in dauka bit din da nayi downloading din shi kamar yadda kake gani to misali kawai a ce wannan misali bit ne wanda ni nayi downloading din shi gashi na shiga folder downloading kamar yadda kake gani yanzu kai tsaye zan zo in taba shi gashi na yana loading kamar yadda kake gani to bayan ya gama loading kai tsaye bit din gashi na ya je sama kamar yadda kake gani ga bit din ya je sama to yanzu gashi nan kai tsaye bit din gashi nan kai tsaye yanzu ya fara to abinda yanzu zan zo in yi kai tsaye zan saka earpiece dina bayan na saka earpiece dina zan matsar da waya na kusa da baki na sosai kai tsaye yanzu zan zo in taba wannan alamar ta recording din nan kamar yadda kake gani kamar to gashi nan kamar yadda kake gani ga recording din dan saboda ni ban sa earpiece ba za ku ji recording din zai fita murya biyu ne bari yanzu mu ji wannan recording din da mun yi din nan kamar yadda kake gani murya na yana kasa kasa abinda zaka zo kai kai tsaye bayan ka gama wakan ka kai tsaye zaka zo ka taba wannan alamar nan kai tsaye yanzu kai seven wakan da kai kamar yadda kake gani ga wakan da mun yi kamar yadda kake gani ga wakan anan zaka zo ka kara beat ka rage murya haka dai gashi tanan dai zaka zo kai adjusting din shi kai tsaye ta yadda kake so to bayan ka gama yin wakan kai tsaye zaka zo wannan alamar din nan misali idan kana son ka cire wakan ka a waje gurin folder ka ko kana son ka ji wakan da kai kai tsaye zaka zo nan ko wakan din lokacin da kana kan yi kai tsaye idan kana son kana kan yi bari misali na fita sorry gashi kana kai wakan kamar yadda kake gani wakan har yanzu bai koma baya ba ni murya kadan kadan kamar yanzu wasu wakoki zaka ji murya guda biyu zaka ji su to idan kai ma kana son kai irin wannan muryan zaka zo ka matsar da wannan abun nan kamar yadda kake gani zaka zo ka kamar yadda kake gani ga line nan yana matsawa to zaka zo ka kunna beat din haka za ku ga muryan zai fita guda biyu ne to bayan ka gama wakan ka kana son ka ji wakan abinda zaka zo kai kai tsaye zaka zo gurin wakan nan kamar yadda kake gani bayan ka zo ka taba shi to gashi nan duka wakokin da ni na taba yi duka za su nuna mun ta nan gurin gashi nan kai tsaye bari kun ga wakan da nayi dazu kamar yadda kake gani wannan ne wakan da nayi dazu ga sunan dai wakoki na wanda nayi tinda ga sunan suna da yawa to misali wannan wakan ina son yanzu misali idan kana son ka cire wakan waje gurin folder dinka kai tsaye yanzu zaka zo ka taba wakan kamar haka bayan ka zo ka taba wakan zaka zo ka taba wannan alamar din nan kamar yadda kake gani wannan alamar nan kai tsaye bayan ka taba ta zai yi loading kai tsaye bayan ya gama loading kai tsaye kawai zaka zo alamar nan kamar yadda kake gani yanzu gashi nan ta nan kawai zaka zo ka saka mata suna da su waye waye gashi kai tsaye kawai zaka yi save gashi nan yana loading to yanzu kai tsaye wakan ya riga ya fita folder ina to ɗan uwa anan ne na kawo ƙarshen bidiyon nan idan bidiyon nan ya burge ku ɗan uwa da ku taimaka ku taɓa mar alamar like don saboda yana bani ƙarfin gwiwa sai kun ji ni a bidiyon gaba na gode.